So kamar na ji kuna tattaunawa akan abin da ke faruwa a nan cikin gari. Haka ne, haka ne. Haka ne wallahi. So ko zai yi wani tattauna ɗaya daga cikin ku? Ah, ba matsala, ba matsala. Dari da ni fa. Eh, ya ka tattauna da shi? Ba matsala. So wannan menene ra'ayinka game da ɗan Shi'a? To ni dai ban da wani ra'ayi game da ɗan Shi'a, ni dai ɗan Kizala ne ko ba haka ba, amma dai abubuwan da suke faruwa a garin nan kawai sun yi wa kaji. A gaya mai gaskiya fa. Abubuwan sun yi wa kaji kawai. Menene ka sani game da abin da ya faru a nan cikin garin Zaria a ranar Asabar ɗaya ga watan Rabiu a wata? To mu dai kawai abin da muka sani shine sojoji sun saba yin fasin a watan su ranar Juma'a ne. Kawai ranar Asabar da safe sai muka kawai suna ta kawo sojoji ana ajiye a cikin garin Zaria. Ni shi ma shugaban ƙasa ne zai zo. Kawai can wajen ƙarfe 4 na yamma kawai sai muka ji harbe-harbe.